badamse dan kuma yana kira, spikan jihar mu ya sa na yi tambura. Daminar ruwan bana ta zo da gangara, yan wai bugo kiɗan nan mu yi caccaka, a mu kulle kan magauta su shige daka, umi mulki sai da ke na ji daɗin daka. Mu kai badamse ka san an yi an gama. Excellency shi yake sa mu yi azama. Ku fito mu gaida zaki uban dawa, gwamna na Gombe ya zamto garkuwa. Rukerewa zai biya waƙar ko nawa, ya saba bani kyauta ya fi sau nawa. Ai hakan ya sa magauta suka firgita, daga sun gano shi sai kaga sun tsorata. Spikan jiha ya ce na maza in sakuta, bisa kan kiɗan waƙar gwamna kar in bata. Don gwamna Inuwa ya zama goruba, yaro yana gani sai dai laluba. Ya sha gaban uban duk mai tsatsuba, haka rabbana ya so tun ba su fargaba. To ina kake sifikan gwamna Inuwa, yau ga badamse yaronka yana zuwa. Sabo na zo da shi buɗe kunnuwa, a kusantaral ka cire mu a damuwa. Spikan jihar Gombe sannu kashin wuya, dan lugerewa ka karɓu a duniya. Ilimin ka kowa da shi yayi fariya, yanzu al'ummar Gombe kai muka tutiya. Yau garin mu na zame musu gabaruwa, yanzu Gombe zai shigo in zama guguwa. Zan gaida Excellency gwamna Inuwa, mulkin maza daban ne da na duduwa. Kai sha'anin ka gwamna ba matsala, da rabo ga jirgi jaki sai mangala. Dan Gombe yanzu kai ke kyautar dala, masani na alli shine ya bi silsila. Ta securitin jiha kai ne mun shina, kai ke da maganin duk mai fitina. Yadda duka soji har ba mai magana, duk ji da kan ƙoƙo sai sun dangana. Magiyanka ka zame musu ƙarfin kafa, don ba a tauna wake sai an dafa.